gagara gaga maza maza gumbar dutse Aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza gumbar dutse Aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza maza ya makagina ni sunanka na safari maza na bakin karni Allah tsare ni da sharri maza ko a tarihi masha zuma bai firari maza daure ta wuce a yau muna karnin haidara gumbar dutse Aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza salati Allah da dawa manzon naka baban umma batulu mai albarka ahali wa sahabar rasul sun bi ka sun babata aran badar kai har haibara gumbar dutse Aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza zan kira haidar gaban rago ya faɗi alhalin Allah mai kinka ne murtaddi sha maza gudu jirgin ruwa sha lodi rina fansar ka abal Hassan wa Husaini tara gumbar dutse Aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza alwasiyi ne na ɗan zancen Allah da an bi ka wallahi babu matsala shi ya sa dini ya zama kungiya kukula kuwa ya ware mu dai muna tarbar haidara gumbar dutse Aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza danjin matin jim ka gagara gaga maza in yi zariya in kai in kawo haidar ku zo mu kai dafi gun alubar dan badar a tare a bige akan haidar ba matar ido sai kallo a gan ranar mahashar ga Allah ga Rasul ga kuma haidar sai ya so wanda za ya sha alkausar gumbar dutse gaban maza ya yi ɗarɗar mai ƙaunar haidar a kulle yau mun baɗar kakara kaka tinjin matin jama wani salon yaƙin a haibara an ƙare gurnanin zaki ya sa su daga sun sare gani ga zaki da tambari babare dajin jan zaki yau zan shigewa zai tare kowa zai bi ni ya haƙuri ya jure tafiyar haidar kwarai kwasai an jure kaka kara kaka tafiya sa'a dai gumbar dutse Aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza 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 gumbar dutse Aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza al'alin Allah sarkin sahabbai Ali malami gunsu farkon sani har goli gashi komandan su ta ko'ina sai Ali an kasa shiga haibar ranar da hayace wai ina maza gumbar dutse Aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza farko garin haibar Yahudi ne zallar su yana da ganuwa babbar kofa ta garin su sannan jarumai ne na gaske da kannin su kowa aka tura da ya gansu sai yayi kwanar gida gumbar dutse Aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza ga sahabbai da kansu
su sun yi saranda tsoron murhibul yahudu kowa yake wani dodo ne da ya ji kiwo ya sake ka shiga bujeje daukan dutse yake ya kai gida gumbar dutse aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza murhibul yahudi ya fito yana burin shi yana neman wanda za ya tunkare shi ta sai ga haidar ya ce da shi karyar shi ga gumbar dutse aliyu haidar zakin maza gumbar dutse aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza ta sai ga haidar ya zo yana ta kirari dan Fadima ne gaban ka ba in kari ni ne zaki na rabbana jabbari maza bisa kanka karyar ka ta kare maza gumbar dutse aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza ka gumbar dutse tsaye gaban mamudu ka sha'ara tabu aliyu sarkin zuhudu sha gwagwarmaya ne dodo ga dangin yazidu ali ya ɗau tuta gadan sai haibar maza gumbar dutse aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza kan ya zo kofar dubban maza na daku kowa ya yi shiri a gefe ga wani soko maza bisa kanku aliyu ya darka ku gaban gaji kofar aliyu ya tattake maza gumbar dutse aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza ya balle kofar ya shimfiɗe ta ya gada ya wuce aka bi shi ali ba gargada daki ne a gaban ku za ku sha za'ida kaka kara kaka haidar ya tarfa su gumbar dutse aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza danyo dawayya karfi na dodon haibar kiwa ko doki sun gaza daukansa kamar mutum ke dauka yake bugun mutum kamar bulala yasa yake bugun jikin maza gumbar dutse aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza gobe da labari ku ban aran kunnen ku ku sha labarin gwagwarmayar gwarzanku ma'ada ta biyu zan sha ruwa dan uwanku babaran da haji kan ji dogar kuwar haidara gumbar dutse aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza dan kanan dabo tudun markwanar gana nasarawa muke birget Allah gata na almajiri ne ni mabayyani ikiwana da biyu na hanya zan karkare yakin haibara gumbar dutse aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza 070 lambar waya ka kira ni 833 ka jira ni 82 karshe harbo ta ka same ni da na daga ka ce garkuwar haidar maza gumbar dutse aliyu dodon haibar maza sa maza gudu imamu shagon Allah maza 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 maza